hasbunallah rabbu Allah tsare mu sharri na dan adam wai ina zaki kai mu ne duniya in mun tafi yaushe za mu dawo sace yayi yawa cikin gari mafita muke nema gurin Allah sarki Allah ka taimaka mana Allah sarki mu daina kwalla subhanallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hasbunallah rabbu Allah tsare mu sharri na dan adam mai wuyan gane hali dan adam mai takama da hali in an rana ya ce an yi rana mai zafi ya ce gwara sanyi in ya samu kuɗi ya ce ya samu kuɗi in talauci ya riske shi kunde sai ya koma ga malamin shi ya manta Allah ya jarrabe shi dama malamin na sabbane shi daga nan shi kuma sai ya yaudare shi ya ce masa zai iya mai da dukiyar shi amma aljanu sharuɗa su bashi in ya ce ya amince daga nan sai ka ji sun mallake shi su ce ya kawo sassan jikin mutane kai wani ma ransa za su manne yan kasuwa da masu mallaki ne kai wani ma domin ɗaukaka ne wata matan ta mallake miji ne wannan duk labarin duniya ne abin da ka yi ma wani za a yi ma komai nisan dare da rana duk abin da ka shuka za ka girba ni kuma hasada ba ta gabana wanda duk ya riga ka da kwana kuma ya tsawon dare shi zai ga rana ramin mugunta in za ka tona ka yi shi daidai yadda za ka zauna rayuwar duniya zo mun zauna ne zo mun saba ne wata rana wani in ka gaishe a cikin rana taimaka masa ya zo ku zauna wani in ka janyo shi jikinka wurinsa kullum ya ci ma amana ya manta dacen kai ne ka yi masa a yanzu kuma sai ya ce baka rana wai ta ya za mu gama lafiya tambaya nake yi dangina da mutum da Allah kai ya bi sai ka ci riba a duniya mai abun mamaki lamarin cikin ta babu sauki in ka so ka zai ta kishi in ka kishi kuma sai ta so shi wata kilma ta ɗaukaka shi kai da ka kishi sai ka dinga bin shi da sanni yaro yake tashi haka Allah yake abin shi ɗaukaka tana da daɗi ɗaukaka bai sa nishadi wata ran sai kai ta zumudi a duniya har ka dinga faɗi wata ran kuma ta saka kuka zubar da kwalla a idaniya na yi kuka na zubar da kwalla na ga sharri na duniya na yarda dan adam yana da buri na alkhairi ko kuma shari wannan ne yasa na daina sauri na san idan da rai zan cimma buri ɗaukaka dai ba ni na yi ba kaina ba na Allah ya so hakan ga dubi rayuwar kifi cikin ruwa ba Allah ba wa zai hakan ga dubi jariri a cikin ruwa ba Allah ba wa zai hakan ga dubi yadda sama ke zubo ruwa ba Allah ba wa zai hakan ga cikin iko na rabu Allah in ya so sai ya ɗaukaka ka in ya so kuma sai ya barka hakan ne din ya jarraba ka kowa da lokacin sakar ka manta naka in ya zo za ka haska akwan a tashi kai ma kai suna duniya dole za ta zanka kwantar da hankalinka dan uwana hasada kar ka yi wa kowa rabu Allah ni kai na roka kan sana'ata ka daura kariya wanda duk yake shirin mugunta gare ni Allah kai masa shirya in kuma ba mai san shirya wani Allahu sarki ka sa ya ji kunya godiya nake a gare ku daukacin dukan masoya